muke iya ganewa. Ya waye Annabi kadai muke iya ganewa. da rabbana zan bude sai da rufe ta mujahidu jata da fadima a kasidar har da imamu ali wazan bauta Allah almuta ali ka sa bai min na dawo mita ka ƙara ba da salatai gun manzon Allah mara yankewa to garin ya waye Annabi kadai muke iya ganewa. rabbul arshi yana nan kadaituwarsa ba za a musalta ba shi ke ɗauke uwa da uba a dawo gare shi ana tuba Allah sarkin iko bai ma shirka bai bar hauka ba tunda ka ba mu ma'aiki har abada ba za mu butulce ba to garin ya waye Annabi kadai muke iya ganewa. Ahmadu almutawakkilu ka sa bai mun ko ban roƙa ba yau ma na zo kai min ya manzon Allah ni ban kai ba ni ba kowa ne ba karban ko ban zo da kasidu ba ya manzon Allah na gode dan girman ka ba zai faɗi ba to garin ya waye Annabi kadai muke iya ganewa. bara mu kai da sharifi dan asali gwarzoji kan wadani